ina tunanin ma wannan aikin zan dan nan hannunsa shi ma ne yi ne ba da kai yi ne ya Allah ga jarawa aiki mai kyau kai wannan mai gidanmu ne wallahi tallahi ba ma bukatar kuskure ba tafiyan nan fa biyan har kalla ne da zaka samu mu ci gari oga ana da ina kuka ina suka kuka ina kuka na oga oga yare ta ba ma yare na mata ka tana kuka lana kada ka je musu ya zulmi ya tabbata a kanka oga yanzu kawai kuɗin za mu karɓo ko me wannan din ne wai ai oga da na je yara guda biyu ne ɗayan baya motsi na ɗauko ne kar ka kashe ta zunubi ya tattara a kanka da Allah sai kai me za ka ku gwada mana guguwa mana ya ne kai mu ce ka ɗauko mana mutum ka je ka ɗauko mana gunki kai da Allah fa in kuma hukata ne fa mu ba ma hukata bane amma ta nan kama ta a raga mai da kama